Gatanan ku a wani ƙauye mai nisa inda dare yake tsaho kamar rana ba zai fito ba, amma rana tana fitowa ba ta haskaka rayuwar wasu. A can take rayuwa wata mai suna Hauwa'u. Hauwa'u mace ce mai ciki, cikinta ya kai watanni 7, tana da yara 3 ƙanana, Amina mai shekara 7, Sadiq mai shekara 5 da ƙarami kuma mai shekara 2. Duk da ƙanƙantarsu sun riga sun san ma'anar yunwa, tsoro da firgici. Mijin Hauwa, Malam Bawa, mutum ne mai tsananin zuciya, baya ganin Hauwa a matsayin matarsa, balle ya kalle ta a matsayin uwa. Baya girmama ta, baya mutunta ta. A gare shi ita ƙaya ce, abun duka, abun tsawa, abun zagi. Duka a gaban yara kullum. Idan rana ta fara faɗuwa, zuciyar Hauwa sai ta fara bugawa, ba wai don murnar dawowar miji ba, sai don tsoron abin da zai faru. Idan Malam Bawa ya shigo gida, yaran kan ɓuya a bayan bango. Idan ya ga abinci bai masa daidai ba ko ruwan shayi bai yi zafi yadda yake so ba, sai ya daka mata tsawa, ya ɗaga mata hannu, ya duke ta a gaban yara. Amina sai ta rungume ƙannenta tana kuka, tana cewa don Allah Baba ka daina. Amma Malam Bawa baya jin kukan yaran, balle ya tausaya. Zuciyarsa ta daina ji tun da daɗewa, duk da yunwa mai karya zuciya. Baya ba su kuɗin abinci. Sau da yawa Hauwa ita ke fita da safe, tana karɓar taimako daga 'yan uwanta. 'Yar uwarta ta wurin uwa ko wata tsohuwa a maƙwabta, ta kawo garin gero ko shinkafa kaɗan ta raba wa yaranta. Ta kanta so da yawa ba ta ci, sai dai ta kalla yaran suna ci, tana haɗiye hawaye da yunwa. Cikinta yana girma amma jikinta yana ƙara raguwa. Ana nan. Ranar Hauwa ta ɗauki mataki, ranar da Malam Bawa ya dake ta har ta faɗi ƙasa, jini yana fita daga bakinta. Amina 'yarta ta yi ihu sosai har sai da maƙwabta suka ji. A wannan daren Hauwa ta yanke shawara, zan tafi gidan iyayena ko zan mutu. Zan mutu a inda aka haife ni. Ta tafi da ƙafafunta, ciki a gaba, yara a bayanta. Amma da ta isa ta tadda wani abu mafi muni. Daman iyayen Hauwa sun rasu tun da daɗewa. Wanda ke gidan ita ce amaryar babanta, matar mahaifinta ta biyu. Amaryar baban da ta ganta ta kalle ta daga kai zuwa ƙafa, ta ce da muryar raini, me kika zo yi a nan? Ni ba zan iya zama da ke ba, matsalar ki da mijinki ne, ki koma inda kika fito. Hauwa'u ta rusuna, hawaye na gangarowa. Don Allah, ina da ciki ga yara, mijina zai kashe ni da yarana da yunwa. Sai amaryar baban ta juya, bata tausaya ba, ga ciki ga yara. Sai take cewa ba ruwana, ki tafi inda kika fito. A wannan ranar Hauwa'u ta gane cewa wani lokacin dangin jini ba sa zama dangin zuciya. Hakanan ta juya ta koma gidan da ake azabtar da ita. Ta dawo gidan mijinta da zuciya mai rauni. Malam Bawa bai tambaye ta inda ta je ba, bai damu da raunukanta ba. Mugun hali na namiji. Nan rayuwa ta ci gaba. Hauwa kullum tana cikin rauni, azaba da yunwa da ciwo. Kullum ta rasa inda za ta sa rayuwanta. Ji take dama Allah ya ɗauka ranta, amma abin da ke damunta, Allah ya ɗauka ranta ya zai yi da 'ya'yanta. Ta ɓangaren Malam Bawa kuwa, yana da 'yan mata da yake kashe ma kuɗi kullum a waje. Kuma kullum kafin ya shigo gida, Malam Bawa kan tsaya wajen mai nama, ci ya ƙoshi, ya sha, ya yi dariya da 'yan matan waje. Sai ya shigo gida ya jefa musu 200 a ƙasa, ya ce gashi da wannan ku yi cefane. Hauwa ta kalla kuɗin, ta kalla yaranta. 200 ba zai saya komai ba. Yara suna kwanciya da yunwa, cikin Hauwa yana motsi kamar yana kuka tare da ita. Ana nan, wata rana yunwa ta yi tsanani. Zainab ta faɗi tana rawar sanyi. Hauwa ta ɗaga ta tana kuka, ta fita neman taimako. Da gudu
amma jikin Hauwa ya kasa ɗauka. Ta faɗi a hanya, mutane suka taru aka kai ta asibiti sakamakon azaba. An ceci rayuwarta amma jaririn cikinta ya mutu. Lokacin da aka faɗa mata ta rufe fuskarta ta yi kuka irin wanda baya fitar da sauti, kuka mai karya zuciya. Malam Bawa bai zo asibitin ba, da yake Ubangiji baya bacci. Adalcin Ubangiji Allah. Kwana 3 bayan haka, Malam Bawa ya shiga wani rikici yin caca. Aka kama shi aka kai shi kotu bisa laifin duka da jin zarafin iyali. A ƙarshe Hauwa ta samu taimako daga wani ƙungiya mai kare mata da yara. Aka ɗauke ta daga gidan azaba aka ba su gida cikin aminci. Yaranta suka samu inganci da karatu, kullum suna cin abinci mai kyau da lafiya. Hauwa ta fara murmushi, duk da murmushin yana da rauni. Murmus kan ɓera. Darasi kuka fahimta a wannan labarin? Darasi: dukan mace ba shi ne ƙarfin namiji ba, rauni ne na zuciya. Uwa na iya jure komai saboda 'ya'yanta, amma juriya ba ta nufin amincewa da zalunci. Duk wanda ya zalunci mai rauni, lokaci zai zo adalci zai riske shi. Al'umma ta yi shiru ga zalunci, ita ma tana da laifi. Biyo ni domin samun labarai masu nishaɗi, masu darasi, masu gargaɗi. Don haka in kun ji daɗi ku yi liking, ku yi commenting, ku yi sharing, ku yi following kuma ku danna ƙararrawa. Sai anjima.